Martabar so aure ce haka ne zancen, Sharifa ce amarya Iliyasu shi ne angonta. Martabar so aure ne haka ne zancen, Sharifa ce amarya Iliyasu shi ne angonta. Martabar so aure ne haka ne zancen, Sharifa ce amarya Iliyasu shi ne angonta. Ni da farko sunan kala zan saka, mai dare rana makaki kai kayo duka, dubin salati ka ƙara gun mai maka. Dan Amina sunnar sace kaɗai haka, babba yaro kowa na san aure haka, kai riko ango a gurin su matanka. Martabarka ita ce aure gatanka, aure ibada ce zancen babu wasani a gani na. Martabar so aure ne haka ne zancen, Sharifa ce amarya Iliyasu shi ne angonta. Amarya yau ga mu mun zarakiya, idan ki za ki je kin san haka sai ki shirya. Auren so ku kai na amana da soyayya, darajar so ita ce ku yi aurayya. Iliyasu ango fatan kai gare ka, ga amarya ga kai uwar gida a gani ne. Martabar so aure ne haka ne zancen, Sharifa ce amarya Iliyasu shi ne angonta. Marhaban marhaba sannu da zuwa, sai ki tuna wata rana za ki zama uwa. Abi ma'ana ne ake zamto babbar garkuwa, to don Allah ki jiyo zan cikin uwa. Amman dai masu furta gari ki ji ni Sharifa ki zamo mai haƙuri da amana. Martabar so aure ne haka ne zancen, Sharifa ce amarya Iliyasu shi ne angonta. Uwar gida kai nuwa ke ma na zo gare ki, to ki daure ki baiwa mutane mamaki, ki dinga haƙuri ki buɗe kunne ki ji, ku haɗe kanku a gida ku sashi murmushi, ku dinga yin firar so a cikin gidanku. Idan ku kai hakan wallahi akwai yabo kai yan uwana. Martabar so aure ne haka ne zancen, Sharifa ce amarya Iliyasu shi ne angonta. 070-311-06952 M. Yusuf Zamani.